Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin kaddarawarsa da ikonsa da nufinsa da yaddarsa ya ba mu ikon saduwa ta wannan kafa ta Afirka TV3, inda muke haduwa don faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Kuma a wannan halaka da muke bayani akan kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matsayinsa a addini da kuma yadda sahabbansa suka kaunace shi lokacin da yake raye da kuma bayan rasuwansa, da kuma bayani akan me yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya cancanci a ƙaunace shi, a so shi, a sadaukar da rayuwa don shi ko addininsa. Shi ne gabar da muke a kai na bayanin irin ɗabi'un da ya sa kowa zai ƙaunaci annabin Allah, saboda duk wata ɗabi'a da mutum yakan iya ɗabi'antu da ita a so shi, to annabin Allah ya ɗabi'antu da ita. Wanda daga cikin manyan ɗabi'unsa akwai jin kai da tausayi, da mun ɗan yi bayani kaɗan irin tausayin da yake da shi game da yara. Mun ga yadda yake tausayin yara, kuma ya nuna a ba su haƙƙinsu, bayan tausayi na bayi gaba ɗaya akan abin da ya shafi ibadu kansu. Saboda haka wannan ɗabi'a wadda ya kamata a ce mu kanmu, da ni mai magana da kai mai kallo da sauraro, ya kamata mu ɗabi'antu da ita, ɗabi'a ta jin kai da tausayi, wanda duk Allah ya saka masa wannan, to la shakka ya ɗabi'antu da ɗabi'u na gari cikin ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa, wanda mun ɗauko bayanai irin tausayin manzon Allah na yara, kuma daga cikin yaran ma akwai abin da ya shafi marayu, wanda yana ɗaya da cikin abin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda gaba ɗaya ma dai addinin musulunci ya yi kira da a kula da maraya da hakkin maraya, kada yadda a take masa hakkinsa, wadda kuma duk ya kula da maraya la shakka yana da lada mai girma. Da annabin Allah ya yi kira zuwa ga tausasawa maraya, wanda yana daga cikin wannan abin da annabin Allah ya ɗabi'antu da shi na tausayawa maraya, da yake cewa hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Sa'adin Sa'idi, yake cewa ni da wanda yake ɗaukan nauyin maraya a aljanna kamar waɗannan yasu. Wato kenan waɗannan yasu mahaɗansu ɗaya, shine hannu, kenan zai shiga aljanna, wadda wannan la shakka tausayi ne wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a tausasawa marayu, kar a danne hakkinsu. Wanda duk wani kiraye-kiraye da muka faɗa a yau na nuna tausayi wa yara, to a bayan irin abin da annabin Allah ya yi ne na tausasa wa yara, wanda daga ciki Anas bin Malik radiyallahu anhu yake ba mu labari, tare da cewa ya soma hidima wa annabin Allah yana ɗan shekara 10, amma yake cewa duk rayuwarsa da manzon Allah babu ranar da annabin Allah ya taɓa hantaransa akan wani abin da ya sa shi ya aikata bai aikata ba, ko kuma ya aikata shi ba yadda ya faɗa masa ba. Wannan la shakka ɗabi'a ce mai wahala, a ce yaro ɗan shekara 10 yana tare da kai kusan shekara 10,
amma baka taɓa dukansa ko ka faɗa masa magana ta munanawa ba, wannan ɗabi'a ta kai inda ta kai, wanda ya tabbata annabin Allah sallallahu alaihi wasallama Anas bin Malik ke cewa ya kasance idan ya wuce wajen da yara suke wasa yakan musu sallama. Wannan duk ɗabi'a ce ta jin kai da rahama da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake da ita, wanda ya tabbata Bukhari da Muslim hadis Abdullah bin Umar, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana in ana yaki a kashe yara, wato kashe yara jinjiraye. Wannan duk ya gwada irin tausayin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita, da har yanzu hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Usama bin Zaid, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa wata rana suna majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗaya da cikin ƴaƴayen manzon Allah mata suka turo da cewa ɗanta yana cikin rashin lafiya, yana gargaran mutuwa, saboda haka tana son annabin Allah ya zo ya ganta, ya zo ya ga wannan jinjirin. Annabin Allah bayan ɗan sako ya isa gurin manzon Allah ya turo shi ya ce ka je ka ce ta yi haƙuri, lallai Allah shi ne ya mallaki abin da ya ɗauka kuma shi ya bayar, kuma kome a gurinsa yana da iyakaci da aka iyakance masa. Da ɗan sako ya zo ya gaya mata, bata haƙura ba, ta sake tura ce ta matsa annabin Allah ya zo. Annabin Allah bai yi girman kai ba, ya taho. Tare da shi akwai sahabbansa wanda suke tare da shi a wannan majalisi, suka taho tare da shi. Annabin Allah yana zuwa sai ya ɗauki jinjirin nan, sai ya ga yanayin rashin lafiyan da yake fama da shi, yadda zuciyarsa take kaɗawa a jikinsa, kamar ka ɗaura wani abu mai rai ne a cikin buhu yana neman mafita. Annabin Allah da ya ga wannan yanayi sai ya zubar da hawaye. Yana zubar da hawaye, sahabban da suke tare da suka ce, annabin Allah wannan kuma me, kai da ka hana kuka a lokacin mutuwa ko kuka ga rashi? Annabin Allah a wannan kissar akwai ɗaya kissar da take makamanciyarta ta Anas bin Malik na rasuwan ɗan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Shi ma a lokacin da ya zo ya ɗauke shi ya zubar da hawaye. A lokacin sahabai suke ce masa, ciki akwai Abdurrahman bin Auf, annabin Allah me kuma wannan, kai da ka hana yin kuka? Annabin Allah ce, wannan da kake gani rahama ce, tausayi da Allah yake sanya wa bayinsa. Wannan ba ita ce abin da na hana ba. Abin da na hana na kuka shine ihu. Shi yasa a wancan hadisin Anas na kissan Ibrahim yake cewa lallai idanuwa suna zub da hawaye, zuciya ta yi baƙi na rashinka, amma ba za mu furta ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Saboda haka wannan duk tausayi ne irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda la shakka baya daga cikin ɗabi'u da jin kai irin wannan abin da ake gani yau na kisan da ake yi a kasashe, kuma waɗanda suke kisan su biyo cewa ba a tausasa wa yara, ana kashe su, ana musu kaza, wanda annabin Allah kamar yadda muka ce ya hana kashe yara a yaƙi. Saboda haka wannan duk dai tausasawa ne irin wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabi'antu da shi, wanda duk ya yi mu'amala da shi la shakka sai ya so shi saboda wannan ɗabi'a, kuma yana da cikin ɗabi'un da aka umarce mu mu koyi da shi a ciki, mu ƙaunace shi saboda wannan irin rahama. Ɗabi'a ce da duk wanda ka yi masa ita dole ya ƙaunace ka. Wannan akan yara, haka kamar yadda muka faɗa akan jahilai. Jahili yana bukatan tausasawa, wanda kai mai karantarwa, mai wa'azi, ya kamata
ba kawai mai wa'azi, duk mai karantarwa ya kamata yana tausayin wanda yake karantar da shi. Mun ga wannan ba ƙauye da ya zo bai san abin da sahabai suka sani ba, suka haushi annabin Allah ya gwada masu ba haka ake ba. To daga ciki na tausayin da annabin Allah yake da shi akan jahili, hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, lokacin da ake cikin sallah sai wani ya yi atishawa, ya yi hamdala, sai ya ce masa yarhamukallah. Da ya ce yarhamukallah, duk sahabbai sai suka kalle shi ya yi abin da ba daidai ba, wato ya yi magana a cikin sallah. Suka dinga zuba masa kallo, ya ce to da ya ga suna kallon sai ce me nayi kuma kuke mani wannan kallo ɗin. Saboda haka lokacin da aka idar da sallah yake cewa annaban Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira ni, ba tare da ya hauni da faɗa ba, ba tare da duga ko zagi ba, ba tare da munana mani zance ba, bai hantare ni ba, ya ce mani ka sani wannan sallah ba abin da ke inganta a cikinta na maganganun mutane. Abin da ake bukata a cikin sallah karatun alkur'ani ne da zikiri da tasbihi da hailala. Ya ce wallahi ban taɓa ganin mutum mai karantarwa mai tausasawa irin annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda wannan ya saka wannan karantarwan ta samu shiga, ta samu zama, wanda har yanzu cikin tausasawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen karantarwa za mu ɗora a darasi na gaba, a halaka ta gaba insha Allahu ta'ala, wadda ya zama na cewa duk mai tarbiyya mai karantarwa ya sifantu da ɗabi'a ta tausayi, sai masu sauraronsa su amfanu da abin da yake son ya karantar da su. Da wannan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.